ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Assalamu alaikum. A gurguje ba tare da bata muku lokaci ba. Wannan bidiyo da na yi shi ne saboda in reacting to maganar da jarumar Hausa nan fim ɗin Hausa da take Rukayya Dawayya wanda ta yi kwanaki akan maganar wanda aka yi ma fyaɗe da wanda ya yi fyaɗe. Da farko dai da na kalla bidiyon na ga duk maganar da kika yi na hankali ne cewa wanda aka yi ma fyaɗe bai kamata a nuna ta duniya ta ganta ba saboda menene yara ne ƙanana wanda ba su wuce shekara 3, 4, 5 zuwa 13 ba, to bai kamata ana cin zarafinsu ba da nuna fuskarsu a social media. Wannan ma ya yi kyau maganan ki, so duk wanda yake son ya nuna wani wadda aka yi ma rape ko wani abu ya kamata a sa a kulla fuskanta. Wannan shine tsarin da kowa ya yarda da ita saboda gaba ake ji ba baya ban aka bata mata suna nan gaba bai kyauta ba, amma daga bisani kuma sai kika sauka daga kan hanya kin fara magana daidai wanda ya hankali ke dauka, sai kika zo kike magana cewa wanda ya fyaɗe bai kamata a nuna tun ana yi a nesa, kana ji nesa nesa za a dawo kusa da kai. Ni ina kallon cases din nan wallahi bacci ban iya yi. A ji tsoron Allah, ya zaki fito ke a jaruman film din Hausa wanda kin san kina da mabiya wanda za su ji ki abu kaɗan ko ki faɗi gaskiya ko baki faɗi gaskiya ba za a bi ki. Rukayya, wannan ba daidai bane, a gyara. Wanda ya fyaɗe wallahi dole ne a nuna shi duniya ya gan shi, ba wani magana, ba sassauci. Mai fyaɗe bai buƙatar sassauci. Saboda haka idan zaki next video ɗinki, you should know and should be well educated on abin da zaki, you should know what to say and where to say it. In ki magana na protecting image in wanda aka yi ma fyaɗe is fine, amma wanda ya fyaɗe wallahi bai buƙatar sassauci ko na miskala zarrata. Kuma ko ni ne na kama mutum ya fyaɗe sai na nuna ma duniya na tozarta shi fiye da yadda kike zato, saboda cases ɗin nan ke baki san kullum yadda suke piling up bane. A'udhu billahi, ba yi a zuri'anku ba, bana fatan